Assalamu alaikum, jama'a barkanmu da yau, barkanmu da warhaka. As usual, this is your boy MK Crypto Hoop. So people have been complaining cewa idan sun yi mining NOTPIXEL nasu yana nuna musu zero, sometimes kuma in sun yi mining zai nuna musu amount ɗin amma baya hawa. So shi by the way, the word pixel an samo shi ne a kamar small pieces of something idan an yi merging nasu ya bada hoto mai ma'ana, amma pieces of something ne ake merging, kamar su me ake kira puzzle, ka yi matching ka gyaggyara su ka koma yanda yake asali. So shi ma wannan kusan haka yake. Ana so ka gyara mistake na mutane ne. Misali yanzu in ka yi zooming na hoton nan, wannan duck ɗin, ka yi zooming na shi za ka kalla a wajen yellow nan ga wani ya sa wani abu blue. Duk da cewa ana deleting, wasu suna deleting kafin ka danna, ka kalla wajen yellow nan wani ya sa fari, so sai ka maida shi asali yellow shi. So haka ne, ka ga ka yi correcting, so sai a yi rewarding naka. So problem da ake samu yanzu in kai haka, ko da sun baka, za su baka koto iya amount na abunka, ba bonus ba komai. So yanda ake su baka bonus shine za ka taɓa kan hoton nan na saman nan. Kun kalla, to a yanzu haka in ka taɓa correct za a baka bonus. So inda kuma ya fi bada bonus kuma zai add akan balance naka, ka yi adding template. Saboda wannan main one ɗin nasu wanda suka sa, main character su ɗin, shi an yi yawa, mutane sun yi yawa a kai. So yanda za ka yi, ka yi selecting na template naka wanda mutane babu yawa a kai, wanda za ka ji daɗin yi, kuma za a fi baka bonus. So abin da za ka yi shi ne, ka taɓa kan hoton nan, wannan hoto na sama. So wani kuma za ka kalla plus sign a nan wajen, daidai wajen image ɗin nan, za ka kalla plus sign. So ni na riga na sa hoto a wajen, sai yasa ba ku kalla plus sign ɗin ba. A maimakon hoton na kalla plus sign, yanzu ni ga hoton da na sa template, kun kalla wannan kifin ne, wannan shine kifin da na sa. So in kai baka sa komai ba, ka kalla plus, in kuma ka sa by mistake maybe ka canja shi ka nema wanda babu mutane sosai a kai. Kuma in ka tashi ka yi choosing mai colour kamar fari ko baƙi, saboda ya fi daɗin correcting. So yanda za ka yi, ka danna kan hoton nan, image nan, in ka danna so zai kawo ka page ɗin nan. Wannan page ɗin nan wajen in kai creating template naka da kanka, hotonka. So mu we are not creating our own template, za mu yi using na mutane ne. Okay, so abin da za ka yi, za ka taɓa wajen catalog ɗin nan. Wajen catalog ɗin nan za ka taɓa, in ka taɓa zai kama templates da aka yi already aka yi creating duka. So kun kalla kamar template ɗin nan, wannan har mutane 1240.9. So wannan na Bloom ɗin 700,000, ga wasu da yawa dai, wannan 500,000 na dog, ga shi nan ton 400,000. So da yawa, so the more sai ka nemi, the more kana so ka kalla mutane masu mutane kaɗan in ka so ka sa. So ga wani kifin da ni nake using, kun kalla jiya yana less than 20 something thousand ne ma, bai kai, less than 30,000 dai. So amma yanzu kun kalla ya hau 67,000. So dai za ka yi ƙasa, za ka samu template masu kyau wanda kuma babu mutane a kai. Yau bari mu yi using farin nan na kulliyan nan mai 22,000, 22.7,000. So zan yi choosing na fari ko baƙi saboda ya fi daɗin colouring ko correcting. Saboda idan har ka yi choosing wani colour kamar irin yellow, so akwai dark akwai light. So idan ka tashi wani lokacin ka sa ba za ka gane ba, in ka sa dark light ne kuma wajen colour ɗin yana ɗan merging a wajen colours ɗin. So abin da za ka yi, za ka taɓa kai, sai ka danna select template ɗin nan, select template. So in ka yi selecting, okay, network yana rikici yanzu saboda ina video ya ƙi selecting. So amma misali in kai zai nuna ma selected, in ya nuna ma selected za ka koma back, wannan arrow za ka danna ka koma. In ka koma zai dawo da kai haka. In ya dawo da kai zai nuna ma hoton template da kai selecting, kamar yanzu ni kifi, sai ka danna kan hoton, kana danna zai ma zooming na diagram naka. So idan ya ma zooming, abin da za ka yi, ka ja shi complete don ka ji daɗin taɓawa. Saboda idan yana haka ya yi ƙanana, ba ma kallo mai kyau, za mu iya taɓa incorrect kuma a zo ba a ba mu reward. So ka ja ka yi zooming nashi kamar ba ka gani mai kyau, kamar makaho, ka kalle shi boldly ƙato. So haka za mu ja. Idan muka ja kuma the next thing abin da za ka yi, sai ka taɓa wajen colour ɗin nan, ga shi nan wannan wajen, ka tabbatar fari ne, in baƙi ne ka tabbatar baƙi. So kun kalla ga colours ɗin, ka tabbatar inda za ka yi correcting nan asalin shi fari ne, an sa wani ash, so zan yi correcting zuwa asali fari. So kun kalla sai in canja shi zuwa fari. In baƙi ne za ka canja shi zuwa baƙi. So amma mu fari za mu yi using. Abin da ya sa na ce kar ku yi choosing wani colour, yanzu kun kalla ga blue a nan, ga wani ɗan dark blue, ga wani kamar purple shi ma ya shigin blue, ga wani hakan nan. So
kusan colours yana merging, ga greens ma family green kun kalla. So idan ka tashi wani lokaci za ka yi mistake wajen yin colour, za ka rikice. So shi yasa nake ce mutum ya yi choosing fari ko baƙi. So yanzu mun yi choosing fari. So the next abin da za ka yi, in ka taɓa kan box ɗin zai kama wannan pen ɗin. Kana danna pen ɗin, kun kalla ya bani plus 10.5, ya goge ya mayar da wajen fari. Da shike na yi daidai kenan, an bani plus 10.5. So ina ba da shawara kar ka ɓata lokacinka wajen selecting ka danna pen, saboda kafin ka yi selecting ka danna pen wani zai iya correcting. Abin da za ka yi shi ne aka taɓa wannan alaman kan robot ɗin. Za ka taɓa alamar robot ɗin nan. In ka taɓa zai zama auto. Kawai in na riga na yi zooming yanzu haka, na yi zooming, ina zuwa kawai in dai wajen correcting ina taɓa shi zai delete ya bani 10.5. Ina taɓa zai delete ya bani 10.5. Haka, haka. Kun kalla? Zai bani 10.5 nan. Ina taɓa shi zai bani 10.5. Delete, delete. So kun kalla yana adding, kuma ina taɓa kuma yana adding a sama, kuma yana bani row daidai gwargwado. Haka za ka taɓa, haka za ka taɓa, haka za ka taɓa. So kun kalla na gama da shi, yanzu sai ya ƙara cika. Sai kuma batun boosting. In ka shiga wajen saman nan, wajen amount of px naka, za ka kalla wajen claiming ɗin nan. Sai ka yi claiming, sai kuma a gefen tax akwai boosting. Boosting, sai ka danna boosting. Kana zuwa kan gefen boosting, kun kalla ina level 4 gaba ɗaya. So shi gashi nan haka boosting yake. Wannan na sama shine amount of kowane taɓa ɗaya amount guda nawa za ka karɓa. Yanzu kun kalla ina 2.5, idan na ƙara upgrading na yi buy zai koma 3. Kowane taɓa ɗaya ina ɗan taɓa 3px. 3px. Px shine shine sunan coin da token da NOTPIXEL za su sake, sunan shi px. Abbreviation na NOTPIXEL ɗin ne, px sunan shi. So wannan shine zai ƙara ma amount ɗin kowane single taɓa amount of. Kun kalla yana bani 10.5, to wannan 8 na baya ɗin na same shi ne ta dalilin wannan template ɗina ɗin. Za su bani bonus na 8. Shi kuma 2.5 na same shi ne ta wajen boosting. So in kun haɗa 2.5 da 8 zai kama 10.5. So shine sai kowane taɓa ɗaya yake bani 10.5. So yanzu na upgrading, na ƙara upgrading yanzu za su fara bani 3 a wannan, in na haɗa da 8 ɗin can zai zama 11. So haka shi kuma wannan paint reward ɗin yake. Recharging speed kuma wannan bayan mun gama taɓawan da amount of paint namu ya ƙare, idan charging speed ɗin shi yake ƙara sashi cika da wuri, ya cika da wuri. So zai cika da wuri, ka dinga ba sai ka jira, wani zai jira awa nawa kafin ya cika. So the more ka yi upgrade, the more ana samun cikan shi da wuri. So sai energy limit ɗin nan. Energy limit ɗin nan, misali bari mu koma kan pix namu. Idan ana kun kalla 0 ba, to abin da ni nake taɓawa kowane suna bani guda 16 ne. So yanzu in na ƙara siya misali na yi buy misali, to yanzu za a fara bani 18. Kowane siya ɗaya za a ƙara ma taɓawa 2. Taɓawa 2. To yanzu kun kalla an bani taɓawa ɗaya. To next idan ya cika, in ya cika za a bani, in ya full 18 za a bani. 18 full, kowane full nashi 18 za a bani. So shine wannan. Dan shi ya fi amfani gaskiya. So biyun nan sun fi amfani sosai akan na ƙarshe. Duk da cewa mutane sun fi kallon na ƙarshen, ni a wajena energy limit da recharging speed duka sun fi amfani. Kar ka je ka ɓata kuɗinka akan ɗaya. Ko kai upgrade nasu duka tare, ko kuma ka damu a biyu na ƙarshen nan. Wannan amma shawara na ne, kuma based on yanda ni na kalla ya fi mun amfani ne. So haka ake yin NOTPIXEL. Za ka shiga ka yi tax, za ka iya zuwa ka yi inviting na mutane, duk ana tara, amma an fi tarawa ka yi upgrading, ka yi using template, an fi samu. So haka za ka yi ka dinga yin NOTPIXEL naka ba tare da ya baka wani ciwon kai ko wani abu ba, insha Allah. So kar a manta mana liking, a mana sharing, a mana subscribes. So thank you, have a great day. Assalamu alaikum.